Ikon Allah, daga Allah muke, kuma daga Allah za mu koma. Kamar yadda aka taɓa yin lokacin da gaba ɗayanmu ba ma nan, tabbas za a kuma yi wani lokacin da gaba ɗayanmu sai an shafe mu, ba da mu za a yi ba, sai da 'yan ƙanananmu. Idan har sufawa ta tabbatar kana cikin duhun ɗakinka ba, sai mutuwa ta tabbatar kana cikin duhun kabarinka, sai ka dau duniya a hankali, saboda za a yi wani lokaci. Lallai sai ka gano darasin cewa ababen da kake bata musu lokaci a yau ba bakin kowa suke ba. Ƙyashe da kiyayya, hasana da makirci, lallai za ka fahimci cewa a banza suke, ba bakin kowa ba ne. Ɗai na bata lokacinka akan abin da baya kara ka a cikin rayuwa, kuma ma ba zai kara ma mizaninka nauyi ba idan kiyama ta tsaya. Lallai ka yi a hankali, ka fahimci cewa fa rayuwan gaba ɗaya komai lokaci ne. Idan har lokaci bai yi ba, damuwarka, rashin baccinka ba zai taɓa canza komai a rayuwarka ba. Duk nauyin cikin mai ciki fa sai ta yi hakuri wata tsara sannan ta yi haihuwa. Duk yunwan mai yunwa sai ya yi hakurin abinci ya nuna sannan ya iya ya ci abinci. Da gudun doki da rarrafin kunkuru duk a baki ɗaya suke, saboda kowa fa idan ya dage sai ya kai inda Allah ya tsaranta masa. Daina kallon yanayin wasu, daina kallon rayuwar wasu, saboda tsarin rayuwar fa sun bambanta. Idan ka dage kai ma fa sai ka kai inda Allah ya tsaranta maka. Ya kai mai addu'a, kawai ka yi addu'a ka bar wa Allah sauran. Idan Allah ya ga dama, lokacinsa fa shine mafi alkhairi. Ya kai mai addu'a, daina ba Allah lokaci, saboda lokacin Allah fa shine lokaci. Ya kai mai neman haihuwa, daina ba Allah lokaci, saboda lokacin Allah shine lokaci. Ya kai mai neman aure, daina ba Allah lokaci, saboda lokacin Allah shine lokaci. Ya kai mai neman arziki, daina ba Allah lokaci, saboda lokacin Allah fa shine lokaci. Daina son sauri a rayuwa, ina za ka in ba kabari ba. A hankali a hankali, kowa sai ya mori arzikin da Allah ya tsananta masa a rayuwa. Ko da daidai da ƙwayar zarra ne na shinkafa, sai ka ci shi sannan ka bar duniyan nan. Ka kwantar da hankalinka, ka dau addu'a, ka bar wa Allah sauran. Allah kuwa sai ya tabbatar ka kai labari. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Lihambal. Assalamu alaikum.